fara yanzu san kiya shige mun daure masoyiya ta ummi ki dan ba ni so dai za na baki kauna ni akan ki ummi mun ga abin da ba za na yi ba ko gidan ku zan je na gaida umma da abba dan sun sani dai ina fa kaunar ki sashi bata ni a ko da yaushe ina fatan farin cikin ki zo masoyiya ta ganin ki ne na sa raina dan na samu ummi gaskiya dai na yi dace na samu tawa wadda take san farin ciki na ni a rayuwata ba za na so in yi dai abun ba da za ya bata miki ranki dan kin zamo farin ciki na ni a rayuwata ke na bawa so da kauna zo masoyiya ta ummi kin zan farin ciki na shi farin ciki na kin sani san baya muiwa in bakin ciki ne nike dai ummi kwata sani ita ko da yaushe tana abin da zai faranta rayuwa ta ummi gaskiya kin shige wa raina lalle ba za na so ba raba mu da ke ba ummi ni sha ba lalle na zamo dai farin cikin ki daure masoyiya ta zo nan zo ki ba ni kauna idan nai na so ganin ta ummi sai na je can gidan su zange domin na kalle ta kajitawa hankali na sai ya kwanta ummi farin ciki na ummi rayuwa ta idan ta zame mun farin ciki na ni akan ki ummi bin abin da ba za na yi ba aure da ke nake so miyo shi ummi ki ba ni kauna ni sha bane dai a yau na rero wa kalki dan ki tabbatar dai soyayyar ki ta mamaye ni akan ki ummi buga abin da ba za na yi ba ko umma da abba sun gani sun sai ina fasin Purchase your tracks